العالمين والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين والسلام عليكم ورحمة الله. barkanmu da saduwa a wannan yammaci na talata wanda ya dace da 5 ga watan 5 shekara ta 1400 da kuma 20 bayan hijirar manzon sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Ya dace da yammaci na 17 ga watan 8 shekara ta 1999 dan ci gaba da karatun littafin mai albarka Umdatul Ahkam wannan kuma shi ne darasi na 6. Za mu tashi babul ghusli min al-janabah. babul ghusli min al-janabah, babin wankan janaba. wannan babi abin da zai kunsa magana akan wankan janaba, ma'ana za a bayyana me ke tilasta wankan janaba, menene ladabban wanka din da sauran al'amuran da suke da alaka da wannan. الحديث الثامن والعشرون حديثي نأشرين لتفت تكون ون اللتاب نفرقوا أولا بابي عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم لقيه في بعض طرق المدينة وهو جنوب قال فانخنقت فذهبت فاغتسلت ثم جئت فقال أين كنت يا أبا هريرة؟ قال كنت جنبا فكرهت أن أجالسك وأنا على غير طهارة. فقال سبحان الله إن المؤمن لا ينجس. أنكر قولنا حديث لقى أبو هريرة الله تكاري يرداء قريب أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم لقيه. annabi ya gamu da Abu Huraira fi ba'd turuqil Madina a wani sashi na titunan cikin garin Madina. Annabi na tafiya dan wadansu bukatunsa, Abu Huraira ma na tafiya dan wasu bukatunsa. Sai annabi ya hango Abu Huraira cikin daya daga titunan Madina wa huwa junubun, alhali shi Abu Huraira yana dauke da janaba, yana tattare da janaba. Ba a bayyana mana ba menene sababin janabar, ya kusanci iyalinsa ne bai yi wanka ba, mafarki ne yayi bai yi wanka ba, oho ba wannan ya kamata ka sani ba. abin da ya kamata ka sani dai yana tare da janaba. Ya aka yi samu kuma wannan karka bincika. Qala Abu Hurairah sai fan khanastu, sai na buya, shine ma'ana in khanastu bi ma'ana ikhtafi. Fa zahabtu fankhanaftu minhu, sai na buya gabanin annabi, na boyewa annabi, amma nan sa annabi bai ganshi, wato baya so ya gamu da annabi a wannan hali. Fa zahabtu, na tafi, fa tasaltu, na je na yi wanka, thumma ji'tu, sannan sai na komo wurin annabi sai da mutum tabbata gare shi. Fa qala, sai annabi yace aina kunta ya Abu Hurairah? Kace alhamdulillah yarhamukallah. Aina kunta ya Abu Hurairah? a ina ka kasance ya kai Abu Huraira? Kala, sai Abu Huraira ce kuntu junuban, na kasance ina dauke da janaba ne. Fakaritu an ujalisaka, sai na ki in zauna tare da kai wa ana ala ghairi tahara, alhalin bana cikin tsarki. Ganin ka da nai sai na kyamaci in kasance in zauna tare da kai alhalin ko gani ina dauke da janaba bana cikin tsarki. فقال sai annabi ce subhanallah, wato kalma ce da ake amfani da ita a nan ba makasudin sa shine, ba tasbihi ne makasudin sa ba, makasudin sa mamakin abin da Abu Hurairah. Subhanallah, abun mamaki. Innal mu'mina la yanjus, ai mu'mini ba da dasa bane ba. Ko da akwai hukuncin wanka a kanka, ko da akwai janaba tattare da kai, wannan baya nuna kai din ka zama najasa, kai mai tsarki ne. Hukuncin yin wanka a kanka kuma wannan daban. Innal mu'mina la yanjus, annabi ke lalle mu'mini baya najasuwa, mu'mini ba najasa bane. Kalmar mu'mini ta shafi mace, ta shafi namiji, ko ba haka ba?
ta shafi mace a halin tsarki, ta shafi mace lokacin da suke dauke da jinin haila ko jinin biki ko jinin istihaba, ta shafi mace, ta shafi namiji lokacin da mutum ke raye ko lokacin da yake mace, duk sunansa mai mummuni. Annabi kuwa ce innal mu'mina la yanjus, mummuni ba da kisa bane. kun fahimci wannan da kyau ma yu'khadhu min al-hadith. Yanzu saura da me menene abin da zamu iya fahimta na hukunce karkashin wannan hadisi? al-awwal, abu na farko, kaunul janabati laysat najasatan tahullu al-badana. ita janaba ba wata najasa bace da ke shiga cikin gangan jiki ta yadda za ta sa gangan jikin ya zama najasa. Hukunci dai kawai, amma ba najasa bace ba irin yadda za a ce daidai da ka taɓa bawali haka in ka taɓa mai ɗauke da janaba ma ka taɓa najasa ba haka bane ba. Na biyu, kaunul insani la tanjisu zatuhu, kasancewar mummuni gangan jikinsa baya zama najasa, la hayyan wala mayyitan, ko a raye ko a mace. Walaysa ma'anahu anna badanahu la tusibuhu an-najasa. Abinda wannan ke nufi ba wai ana nufin najasa ba ta taba jikin mummuni bane, ana nufin ko da najasa ta taba jikinsa, jikinsa din kuma bai zama najasa ba sai daidai wurin da ta taba, da an wanke kuma yana nan bakin ala baharati la tusibuhu an-najasa aw tahullu bihi faqad takunu 'aynuhu ai zatuhu mutanajjisatan idza asabathu an-najasa. Mai yawa gangan jikin mutum na iya zamantowa ya najastu saboda najasa ta taba shi, amma ba a cewa mutumin shi kansa najasa ne, matukar yana nan a matsayinsa na mummuni. Hukunci na uku, jawazu ta'khirul ghusl min al-janaba. A ce halal ne idan janaba ta same ka kai jinkirin wanka, wannan babu laifi matukar ba ya zo lokacin sallah bane ba. Janaba ta same ka karfe 8 na safe, kai jinkirin wanka ba kai ba har karfe 12 har 12 da rabi, ba wanda zai ce kai zunubi dan ka zauna da janaba ba kai wanka ba. Dan ga shi Abu Hurairah har yawo yake cikin gari sannan sauki yana dauke da mai janaba, bai neme je wanka ba har sai da ya gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ce dan mutum ya bar janaba a jiki a lokacin da ba wai lokacin sallah, wannan ba a cewa yayi kuskure. Duk mun fahimci wannan cikin wannan hadisi. Abu na hudu, ta'zimu ahli al-fadl. A ce duka ma'abuta falla girma masu ake, wal ilmi da ma'abuta ilmi malamai, wa salahi da salihan bayi girma masu ake, ganin kima su ake, wa mujalasatuhum ala ahsan al-hayat, kuma kamata yakin za a zauna da su a zauna cikin hali mafi kama. Shine abin da Abu Hurairah ya gani, ya ga bai dace yana cikin halin da shi a zatonsa ba kamala a ciki, ya zauna da annabi. An gane ku? Abu na biyar, mashru'iyyatu istizani tabi'i lil matbu'i fil insiraf. Ashe ya kamata kai mabiyi ka nemi izinin wanda kake bi din yayin da zaka tafi wani wuri. Idan kuna tare da malaminka, kuna tare da mahaifinka, kaga mahaifinka shugabanka ne, malaminka ko wani bangaren shugabanci da yake da shi a kanka, haka kana tare da shugabanka ma'aikatarka a ofis ɗinka, kana tare da uban gidanka a kasuwa. Ba ya cikin ladabi na musulunci kawai a neme ka a rasa, sai an jima ka zo a ce ina ka fita kace wani wuri na tafi. Wannan rashin ladabi ke. In za ka tafi sai kai bayani, sai ka nemi izini. Kun fahimta da kyau? Wannan neman izini din in dangane da annabi ne wajibi ne. A wurin ɗaiɗaikun mutane ko ya iya zama wajibi, ya iya zantowa mustahabi, amma dangane da annabi wajibi ne. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله وإذا كانوا معه على أمر جامع لن يذهبوا حتى يستأذنوه إن الذين يستأذنونك أولئك الذين يؤمنون بالله ورسوله فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت منهم واستغفر لهم الله إن الله غفور رحيم. هكا آية نستنتا أتكن سورة النور. Mummunai na gari su ne wanda in suna tare da annabi kan wani abu da ya tara su ba sa tashi su tafi sai sun nemi izininsa. Sai Allah ce to in sun nemi izinin ka din, yi izini ga wanda ka ga dama, ka hana wanda ka ga dama. Wani ce zan je wuri ka zama Allah ce ka babu laifi, wani ce zan je annabi ce ba za ka je ba, dole ka tsaya. A takaice yana da cikin ladabi dukkan wanda aka ce shugabanka ne kowane irin nau'i na shugabanci
kafin kai kowane irin abu ka nemi izinin sa cikin abin da ya shafi abin da yake shugabantar ka akai. A lokacin kasuwa karfe kaza za a tashi kuma za a bude rumfa a tashi karfe kaza sai ka nemi izinin ubangidanka a kasuwa. A lokacin office ba lokacin break ba lokacin hutu ba daman ka fita wani harka ta sai ka nemi izinin shugabanka. Idan ana tafiya akan wannan tsarin kowa ya huta. Tsarin musulunci inda aka ce wani shugabanka ne su kai masa da'a. Dan in ba shugabanci komai lalacewa yi. Mutane ba sa gane tsantsanin shugabanci sai sun kwatanta da inda shugabanci ya lalace. Ko a ce inda babu shi gaba daya ka ga rashin tsari yadda yake faruwa cikin jama'a. Ko dabbobi akwai tsarin shugabanci a cikin su daidai da dabba. Tururuwa in tana tafiya akwai shugaba. Amma mutane mun kowa na son ya shiga gashin kansa. فقد أنكر النبي صلى الله عليه وسلم على أبي هريرة النبي يا أبو هريرة إنكار ذهابه دنجل لتفيد من غير علمه بعد سنة النبي با وذلك أن الاستئذان من حسن الأدب dan shi neman izini ga wanda yake shugabanka kafin kai wani abu wannan yana cikin cikakken ladabi. To amma shugabanka na wurin aiki ko shugabanka na kasuwa in an tashi daga kasuwa ko awannan aiki sun kare ka dawo gida a cikin awannin da ba na aiki ba to kuma duk abin da zaka yi na rayuwarka ba a ce sai ka je ka nemo izini a wajen sa kowa ka ba abin da ya kulla ya raba abin da ya kulla ku shine mai aiki a tsakanin ku yanzu awannin sun kare wannan mas'uliyar ta riga ta wuce yanzu kuma kai ma wani bangare ne naka na rayuwarka sai kuma sauran wanda suke da shugabanci da kanka a bayan ka fito daga wajen aiki wannan kuma zai ci gaba da wanzuwa a haka. Wato dai abinda wannan hadisi ke nuna mana hukunce-hukuncen ga tumanji mummuni na iya zama da janaba ya yi jinkirin wanka kuma wannan baya nuna yana da zunubi. Sannan kasancewar mummuni na cikin halin janaba ko mace na jinin biki ko tana cikin haila wannan baya nuna wannan mummuni ya zama najasa ko alama shi ba najasa bane ba. Akwai hukunci a kansa na cewa tilas zai yi wanka amma wannan baya nuna shi kanan kansa najasa ne. Dan haka zance mafi inganci mummuni baya zama da najasa ko da yana da rai ko da baya da rai. Daga nan za ka gane raunin wata magana daga cikin malamai maganar malaman fuqaha da suke cewa mai gawa da ta sace sai in ta annabawa ce ba ta da ta ba. An gane ko suka ce mai tatul adami najisun gairul anbiya wai faɗa mu wai mai wai gawa ta dan adam da ta sace in dai ba annabawa bane kaga magana ce mara inganci sai ka ce annabi ya ce da su almu'minu la yajuz Allah ya bambance tsakanin kafirai da musulmai a duniya da lahira. A duniya da lahira. Duniya kafirai najasa ne ko suna da rai ko ba su da rai dan Allah ce ya ayyuhal ladina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da amihim hadha. Dan me kuma yanzu kuma zaka ce mun ma najasa ne da wani nasi kenan. Kaga daga nan zaka gane lallai sai mun bi maganar Imam Malik ibn Anas da yake cewa dukkan zance a hada shi da zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi daidai a karba in bai daidai ba kyale shi. الحديث التاسع والعشرون حديث لا 29 a wannan littafi ana Aisha radhiyallahu anha قالت كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا اغتسل من الجنابة غسل يديه ثم توضأ وضوءه للصلاة ثم يخلل بيديه شعره حتى إذا ظن أنه قد أروى بشرته أفاض عليه الماء 3 مرات ثم غسل سائر جسده وقالت كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وآله وسلم من إناء واحد نغترف منه جميعا. عن عائشة رضي الله عنها أنكر قولك أمنا عائشة الله شكالتها أجريتها قالت تشي كان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم النبي صلى الله عليه وسلم الله ثبت أجريت يا كسر إذا اغتسل إذا زي وانكا من الجنابة نجنبة ميكي دفرقه غسل يديه يكن وانكي هنا ينسبيو bayan ya wanke hannayensa biyu fa thumma tawadda'a wudu'ahu lis-salati sannan sai yayi alwala irin alwalar da yake in zai yi sallah ba bambanci thumma yukhallilu
biyadaihi sha'arahu, sannan bayan ya kammala alwala sai ya jika hannu da ruwa, ba zai ɗebo ruwa ba, zai tsoma su cikin ruwa ya zare su, sai ya ciccuɗa inda gashin sai ke kamar gashin kai ya yi ta sa in ya tsunsa haka cikin ko ina duk inda gashi yake, musamman da gashin kai ya ciccusa in ya tsunsa. An gane ku? Hatta idza zanna annahu qad arwa basharatahu, har sai bayan ya samu tabbacin cewa lallai lema ta jika fatarsa, ta wuce gashi ta jika fatarsa, me zai yi? Afada alaihi al-ma'a thalatha marratin, sai ya ɗebi ruwan nan ya zuba a kansa har sau uku. Ruwan da zai zuba a kansa sau uku din nan da tafi guda ake ya ɗebo kamfata ɗaya ya sa a kansa ya murza ko ina ya biya taba, ya sake ɗebowa na biyu ya sa ya murza ko ina ya sake ɗebowa na uku. Ba ya riga ya wanke kai kenan ba, sannan mai summa ghasala sa'ira jasadihi, sannan sai ya wanke sauran jikinsa. Wannan shine wankan janaba, ba wani abu da ya wuce wannan. Mun fara mun kare cikin abin da bai wuce minti ɗaya ba. In dai zaka ba hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka samu hutu. Ababe guda nawa ne yake bukata? Ababe guda hudu ne yake bukata. Abu na farko shine ka wanke hannayenka guda biyu kafin ka fara tsoma su cikin kwanon da zaka ɗebo ruwa ko bokitin da zaka ɗebo. Ka wanke hannayenka guda biyu, ka gama wankewa, to sai ka me kuma? To lokacin kuma sai ka ɗebo ruwa sai ka yi tsarki. A nan ba a fita tsarkin ba, wani hadisi kan fita tsarkin. Daidai lokacin da zaka yi tsarki ka wanke gaban ka, a lokacin zaka kulla niyya. Ita ko niyya a zuci ake yi ta, ba a furta ta da baka. Ba za ka ce ba nawaitu gusulal janabati, ba za ka ce ba nawaitu gusulal haibati ko nawaitu gusulal nifas, a duk ba za ka ce wannan ba. Abinda za ka kulla niyya a zuci, ka niyyaci kawar da babban kai, ka niyyaci wankan janaba na dole, ko kin niyyaci wankan janaba, ko kin niyyaci wankan yankewar jinin biki ko na yankewar jinin haila. Ke tsakaninki da zuciyarki zaki labartawa kanki wannan, tsakaninka da zuciyarka zaka labartawa zuciyarka wannan lokacin da zaka yi tsarki ko zaki yi tsarki. Dan kin yi tsarki ko kai tsarki ka gama ba shikenan ba, sai ka ci gaba da alwala irin yadda kake alwalar sallah. Ba wanda zai ce maka kuma yana ake alwalar sallah, shekara nawa kana sallah ka sai da ake alwala. Komai za ka wanke cikin alwalarka in ban da kafa, game da wani hadisi zai nuna nan gaba. Komai in ban da kafa, ka kammala komai sai wankin kafa ya rage, to sai ka dakatar haka, sai ka tsoma hannunka guda biyu cikin kokon da kake ruwa, ka jika hannayen sai ka fito da su, sai ka wamur da gashin kanka, dan saboda ko ina gindin gashin ka fata ko ina ta dan jilema kafin ka fara zuba ruwa. Waɗansu malamai suka ce saboda a wani lokacin da mani ke fita daga jikinka ta fuskar jin daɗi, gindin gashi yakan san bude, musamman gashin kai. To idan wannan hikimar ka tsoma hannunka cikin ruwa kamar murza saboda kowace kofa ta kofa ta rurrufe. In ba haka bai nan ka ɗebi ruwa ka zuba lokacin nan gindin gashin na bude, idan ruwa ya shiga ciki sai ya sabotar maka ciwon kai. Shi ke sa ka gama wanka lokacin ka ji kanka yayi nauyi kamar tsora ma kaya. To idan kai wannan shi zai bada dama kowace kofa ta rufe ya tafi. Kun gane wannan da kyau? Wannan ba kuma ku lura, ba wai yana nufin kowane gindin gashi akwai jaraba ba, kamar da wani hadisi nuna. Wannan hadisin zaifi ne. Wannan wani bincike ne wanda baya da alaka da wancan hadisin. Kun gane da kyau? Lokacin da ka gama wannan kaga sai ka ɗebo ruwa ka jika kanka kamar yadda muka faɗa. Duk ɗebo ruwan nan za ka yi kamfata da yake da hannu guda. Ba wai ta ake wankan janaba yanzu za ka yi cin ruwa ya yi ta gudu ba. Ba kuma kamar yadda waɗansu suke faɗa ba, wa ce kan ruwan kuma ya diga a ƙasa. Ga za ka ɗebo ka zuba. Ka gama wanke kai, to shi kenan sai ka ɗebo ruwa ka zuba wa jikinka gaba ɗaya. Kana da dama ka fara tsage jikinka na dama bayan ka gama, sannan ɓangaren jikinka na hagu. Ka kammala komai sai ka zo sai ka wanke kafar dama daidai inda ake wanke wajen alwala, ka wanke kafar hagu, ka cika alwala ka kenan. Shi kenan ka gama wankan janaba. Da wannan wankan da kai za ka yi dukkan sallar da ta biyo baya, da wannan wankan da kike za ki yi dukkan sallar da ta biyo baya. Idan kika fita kuma sai kin sake alwala ba, ai ga alwala dama cikin wanka. Kun gane wannan da kyau? Bayan Aisha ta kammala wannan bayani, wa qalat sai ta ce kuntu aghtasilu, na kasance ina wanka ana wa rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam
ni da manzon Allah sallallahu da amincin Allah tabbata gare shi min ina'in wahid a bokiti daya. Al'ina shine dukkan mazubin ruwa, bokiti ne, roba, kwariya, dukkan mazubin ruwa. Mun kasance muna wanka ni da annabi min ina'in wahid da bokiti daya ko mazubin ruwa daya. Naztarifu minhu jami'an, dukkan mu muna kamfata. Ne yanzu hannun diba ya wanke jiki na shi ma sa hannu ya diba ya wanke jikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin haka tsakaninsa da iyalinsa. Wannan hadisi kage yana cikin Bukhari yana cikin Muslim. Wannan ke nuna a ce dan matarka ta ga tsaraitinka babu wani haramci a ciki, kuma kai ma dan ka ga tsaraitinka babu wani haramci a ciki. Wani ya gani wanda ba matarka ba shine abin da ya zama haramun, ita ma wani ya gani wanda ba mijinta ba shine abin da ya zama haramun. Miji da mata dan sun gani da juna wannan babu laifi. Akwai wani hadisi da yi wai da ake cewa Aisha ta ce ba ra'aytuhu minni wa la ra'ahu minni, tun da nake ban taba ganin tsiraitin annabi ba shi ma bai taba ganin tsiraiti na ba. Wannan hadisin da yi ne. Wannan shine tabbas shine kashin bayan magana gashi suna wanka da bokiti daya. Bi tabiatul hal kuma yanzuru ba'dhuma ila awrati ba'd. Na'am. Mutum shafan zakari yayin da mutum yake wankan nan sabili da sunni Allah ko wani ibada da alwala. Dan mutum ya shafi gaban sa wannan baya warware masa alwala, kamar yadda hadisin annabi ya nuna. Shafar gaban ka baya warware maka alwala. Karka ce ai na yi alwala da su kuma na zo yanzu kuma ina wa duka jikina da ruwa in wanke jikina kuma sai na taba gabana ba da niyya ba. Alwala ka tana nan daren babu abin da ya same ka. Ma yukhadhu min al-hadith, irin abin da zamu iya koya karkashin wannan hadisi cikin hukunci. Abu na farko mashru'iyyatul ghusl min al-janaba, shar'antuwar yin wankan janaba, sawa'un akana zalika li inzal al-mani aw li mujarrad al-ilaj kama sayati sarihan fi hadith Abi Hurairah. Abinda ko ke sa ayi wankan janaba din nan ɗaya ne daga cikin biyu, ko dai zanto mani ya fito ta hanyar jin daɗi, ko kuma ya zanto mutum ya shigar da gabansa cikin farajin mace, ko da mani bai fito ba nan gurin wanka ya zama tilas. Kamar yadda zai zo a cikin hadisin Abu Hurairah nan gaba kaɗan. Abu na biyu annal ghusl al-kamil, shi wanka wanda yake cikakken wanka, ma zukira fi hadal hadith, shine abin da aka ambata cikin wannan hadisi. Min taqdimi ghasl al-yadayn, wanda za a fara gabatar da wanke hannaye biyu, thumma al-wudu, sannan alwala, thumma takhlil al-sha'r al-kathif, sannan tsatsefe gashi wanda yake mai kauri da yawa, wa tarwiyatuhu, da jika shi da ruwa a sa masa laima, thumma ghasl baqiyat al-jadali, sannan kuma wato ainihin a wanke sauran jiki. Wannan shine siffar wanka, kamilin wanka. Idan ka ga dama kuma ka yin wanka da yake na sifatul ijza, wanda za a ce ya wadatar, shine kana zuwa za ka yi wankan da nabar farko sai ka wanke hannayenka guda biyu kafin ka fara tsoma hannunka cikin ruwa. Lokacin kuma sai bayan ka gama wanke hannaye sai ka ɗebo ruwa sai ka yi tsarki. Wajen tsarkin nan dama nan za ka kulla niyya. Ka gama yin tsarki sai ka yi sai kawai ka ɗebi ruwa gaba ɗaya ka zuba a jikinka, ko ka yi tsallama ka fada cikin ruwan idan su yi mufulle ko tafki ka kashi da shi ka nutse ka fito shi kenan sai ka ɗebi wani ruwan sai ka kurkure bakinka sai ka shaka sai ka shakar. To idan kai wannan ka kammala wanka kuma da wannan wankan shi ma za ka iya yin sallah. Abinda za ka ce da ni aiki ne baka yi alwala ba, da wannan wankan za ka iya sallah. Abinda za ka ce shi ne baka yi alwala ba, sai a ce da kai ai ka'ida shi ne karamin kari yana narkewa a karkashin babban kari. Me ke sa ai alwala? Karamin kari. Me ke sa ai wankan janaba? Babban kari. Lokacin da kai tsarki babban tsarki to har karamin ma ya shiga. Amma idan kai karami babban ba ya shiga. الحدث الأصغر يندرج تحت الحدث الأكبر. أغانيه ولا ينعكس. wannan shine kaida, kuma hadisi ya nuna haka cikin sahihi Muslim. Hadisi ya nuna haka cikin sahihi Muslim. Me yasa aka kawo maganan ka taka ruwa ka tashi? Saboda a ka'idar wanka akwai cewa ta'amimul jasad bil ma, game jiki da ruwa. To inda ake gamewa nan wajen jiki ne ko kuma ciki waje, to baki ma waje ne, hanci ma waje ne, dan haka sai ruwa ya taba shi dole. Ina fatan kuna fahimta da kyau. Baki waje ne, hanci ma waje ne,
saboda mai inda a ce kana azumi za ka ɗebi abinci ko abin sha ka sa a bakinka ba tare da ka haɗe ba sai ka fitar da shi ka zubar azumin ka ya kare ko yana nan a ce saboda abincin yana waje bai riga ya shiga ciki ba shigar sa baki ba nuna ya shiga ciki saboda haka kenan duk abin da yake waje kuma dole sai ka wanke dan an ce ta'amimul jasadi bil ma'i da za ka zo ka yi wankan janaba ko ina ka wanke ka tuda ka murza duk abin da kai amma baka shaƙa ruwa ba baka kurkure baki ba wankan ka bai yi ba dan baka ga mai jikinka da ruwa ba ga wani bangare a wajen jikinka bai samu ruwa ba ku fahimto ne da kyau da haka shi shaƙa ruwa din nan da fatarwa tilas ne a cikin wanka da cikin alwala kamar yadda muka yi bayani lokacin da muke magana kan alwala idan muku manta ba a baya na uku daga cikin hukunce-hukuncen da za mu fahimta karkashin wannan hadisi kaulu haka ne da tasala Aisha ta ce annabi ya kasance idan zai yi wanka yadullu ala takrari hadha al-fi'l minhu inda al-ghusl min al-janaba cewa kana idan tasala da an kawo fi'li madi kana wanda ba wai yana nuna cewa abin an ya wuce ba ne kadai a nan gurin madi ya irin wannan sifar yadullu ala dawam يدل على مداومة الشيء دائما إذا عندما زي وانكا حقيقي صلى الله عليه وسلم سيئية تتصارى لنا خفايا يدل على تكرار هذا الفعل منه وانا نانونا ميمتور وانا ايتي لقى النبي اولين النبي عند الغسل من الجنابة لوكس من الجزء وانكا جنابة نقول جواز نظر أحد الزوجين لعورة الآخر حديث نانونا من حالات دي لقى سكين ما ولا تابيونا إيه كلا al'aurar dan uwansa wa ghasluhuma ko ghusluhuma min ina'in wahid kuma ya halatta su wanka da bokiti daya wannan mun riga mun fada shi dama ya Allah ce ka tsare farajin ka karka bai da kowa ya gani sai matarka ko baiwarka wallazina hum li furujihim hafizuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin manzan Allah da kansa cikin hadisi ya fassara wannan aya ya ce ihfaz aurataka illa min zawjatika aw ma malakat yaminuka duka karshen tafsiri ya zo kuma ihfaz aurataka ita kare al'auratka ka wanda ya gani a duniya illa min zawjatika sai dai matarka aw ma malakat yaminuka ko kuyangarka a shekin da mutum ya ga al'auran matarsa ko ta ga al'auran sa wannan babu laifi نفي تقديم غسل أعضاء الوضوء وغسل أعضاء الوضوء fara gabatar da wanke gaban alwala su ibtida al-ghusli kafin mutum ya fara zuba jikin sa ruwa lokacin wanka alal ghusli min al-janaba zai fara wannan kafin ya fara wankan janaba sa ada ghusl ar-rijlayn in banda wankin kafafu fa innahu mu'akhkharun ila ba'd al-intihai min ghusl al-badan kullihi zai jinkirta wankin kafafu har sai ya gama wanke jikin sa gaba daya kamar sai ya ci kamar yadda zai zo nan gaba haka malamai suka nuna kamar yadda ruwaya za ta nuna nan gaba ko ta yi ishara amma waɗansu malaman suka ce a'a za ka yi alwala da ake ta sallah a hadisin Aisha dinnan yana nufin har wanke kafa din zaka har wanke kafa din idan ka zo wanka kuma shi kenan sai ka wanke an gane ku haka waɗansu suka ce amma dai wannan نجد قولها ثم توضأ وضوءه للصلاة ثم غسل سائر جسده tace sai kuma ya alwala irin alwalar sallah da kaza da kaza da kaza sannan kuma ya wanke sauran jikinsa ya dullu ala anna ghasl a'dha'i al-wudu rafi'un lil hadathain al-akbar wal asghar wannan na nuna mana ashe wanke gaban alwala a cikin wanka din nan ya dauke maka karamin kari da babban kari dan dukkan gabar da ka wanke a cikin alwalar to kuma a wajen janaba ba lalle sai ka sake mai tawa ba fa innal amra alladhi yujibu ghasl hadhihi al-a'dha' lil-janaba wa daf'a al-hadath al-asghar wahid domin sababin da yasa ko sababin da ya wajaba wanke waɗannan gabbai saboda janaba ko dan saboda dauke karamin kari sababi ne guda daya tsari abu na bakwai sa'irul jasad abinda ake nufi da sa'irul jasad shine bi bakiyatu ragowar jiki inda baka riga ka wanke ba lokacin alwala الحديث الثلاثون حديثي نتكون 30 أو النبان عن ميمونة بنت الحارث زوج النبي صلى الله عليه وآله وسلم
an karɓo hadisi daga Maimuna matar Haris akar gidan Haris ta rike so ce zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam matar Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah tabbata gare shi annaha qalat Maimuna tace وضعت لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وضوء الجنابة فأكفأ بيمينه على يساره مرتين أو ثلاثا ثم غسل فرجه ثم ضرب يده بالأرض أو الحائط مرتين أو ثلاثا ثم مضمض واستنشق ثم غسل وجهه وذراعيه ثم أفاض على رأسه ثم غسل سائر جسده ثم تنحى فغسل رجليه فأتيته بخرقة فلم يردها فجعل ينفض الماء بيده. wannan hadisin sai dai za mu ga waɗansu al'amura da ke cikinsa sun gabata cikin hadisin Aisha, za mu ga sababbin fa'idoji wanda babu su cikin hadisin Aisha. Maimuna take cewa wa ba'atu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wudu al-janaba, an gane ku na sanya wa annabi sallallahu alaihi wasallama ruwan wankan janaba. Al-wudu da yawa wawun fataha ya zanto abin da ake alwala da shi, al-wudu da ya mata zamma shine alwala din kanta, kamar yadda muka faɗa can bayan muka manta ba. Tace na sanya wa annabi ruwan da zai wanka, wannan da nuna mace na yawa mijinta hidima, ta ɗebi ruwan ta je ta kai masa dan ya wanka. Fa akfa bi yamini, sai annabi ya karkata hannunsa na dama ala yasarihi akan hannunsa na hagu, ma'ana ya karkata ya ɗebi ruwa da hannun dama ya sa akan na hagu marratayn hasu. Abin nufi shine sai ya karkato bokitin da ruwan ke ciki ya zuba ruwan a hannunsa na dama sai ya hada da na hagu ya tuta ya wanke haka ba ɗaya ba kenan, ya sake ɗebowa ya kuma wanke ba bi ba kenan, ko dai yayi so biyu ko yayi so ba wai ya wanke na dama daban na hagu daban ba, a haɗa da juna kamar yadda muka faɗa a babin alwala in ba kuma manta ba. Bayan yayi wannan mai yayi sun magasala farjahu, tace sannan sai ya wanke gabansa yayi sarki kenan kamar yadda muka faɗa tun farko. ثم ضرب يده بالأرض أو الحائط، tace sannan sai ya shafi hannunsa a jikin bango ko a ƙasa bayan ya kama ruwa. Hannunsa na gudun da ya kama ruwa da shi sai ya shafi bango da shi ko kuma ya shafi ƙasa da shi, cikin biyu dai yayi ɗaya. Ya yi hakan ne marrataini so biyu, ya haka ya goge, ya haka har so biyu ko so uku, aw salatan ko so uku. Menene take nufi da wannan? Lokacin da mutum ya taba gabansa ile da akwai ragowar a kazanta ta mani jikinsa, me zai faru? Hannunsa kaga zai shafi wannan abu, to lokacin kuma akwai bukatar hannun shi kuma abu ne mai santsi ko mai danko wanda akwai bukatar ka sa kasa dan ka gudanar da shi. To shine suka ce wannan shine hikima, ya sanya kasa a hannunsa ya wanke hannun sannan ya ci gaba da sauran wankan jikinsa. Shi yasa waɗansu malaman suka ce in ma ba kasa din ba yanzu ya halatta kaza duk abin da za a gusar da dattin da shi ko da ya zama sabulu. Dan al-maqsud laysa al-ardu bi dhatihi wa innama izalatu ma alika bi yadi. Maqsudi shine gusar da abin da hannunsa ya taba, ba wai cewa ita kasar kawai ake so ta ba, ko da ne a gusar yayi. Ina fatan ko fahimta. Thumma madmada wastanshaka, ya kulkure baki ya shaka ruwa. ثم غسل وجهه وذراعيه, sannan ya wanke fuskarsa da kuma zira'in hannunsa nan gurin kenan zuwa gowar hannu. thumma afada ala ra'sihi, bayan ya kammala wannan sai kuma ya malala ruwa a kansa. thumma ghasala sa'ira jasadihi, sannan kuma daga baya ya wanke sauran ragowar jikinsa. thumma tanaha, sannan sai ya dan kauce daga inda yake ya dan nesa ta kadan haka, fa ghasala rijlaihi, sannan sai ya wanke kafafunsa. Kaga alwalin da ya dazu bai je wanke kafafunsa yanzu. Fa ataituhu bi khirqa, tace sai na kawo masa summa ko tawo, khirqa kenan. Fa lam yudha sai ta rike kai, fa ja'ala yanfudu ma'a bi yadayhi, ruwan da yake da jikinsa sai rika sharfe shi haka da hannunsa, yana haka yana haka. Idan kayi wankan janaba ko kayi alwala ba a san ka goge jikinka da tawo, sai dai ka sharfe ruwan haka. Wannan shine sunna.
idan wanka ne da yau da gobe in tawul 10 zaka samu je kai ta sawa amma wankan janaba na ibada da alwala to ba sai ka sa tawul ba ka ji wata fa'ida dole sai ka koma hadisi annabi zaka same shi idan mutum ya sa tawul yayi haramun ba haramun muka ce yayi ba wankansa ya lalace wankansa bai lalace ba amma dai ya dan bar wani bangare na koyi da annabi shi ko kowane irin ba a san ka bar bangaren koyi da annabi dan baka san wanne aka karba ba wanne ne za a karba wanne ne ba a karba ba ko me aka ce annabi ya saka gurin yi daidai ikon ka dan kila in ba karbancan ba an karbancan in ba karbancan ba an karbancan la ta hakaran min al-ma'ruf shay'an aikin alkhairi karka daina shi ko min karkantar sa an gane wannan da kyau fa ja'ala yanfudu al-ma'a bi yadihi sai ya rinka karce ruwa a jikinsa wato da hannayensa to wannan hadisi ga abin da zamu koya cikin sa na hukunci abu na farko al-hadith al-awwal yake hada al-hadith nahwu al-hadith al-awwal nahwu al-hadith al-sabiq wannan hadisi kamar wanda ya gabata ne wa fihi fawaid amma cikin su shi ma akwai fa'idoji nujmiluha fi ma yali zamu jumlace maka su mu dunkule maka su cikin abin da ke tafe farko al-hadith al-awwal dhukira fihi ghuslu ghaslu yadayhi mujmalan a hadisin dazu hadisin Aisha ce idan ta sala min al-janabati ka sala yadayhi sai ta faɗi shi a jumlace ba ta faɗa mana ko so nawa ba ko ba haka ba wa fi hadha al-hadith amma a wannan hadisi na ita maimuna bint al-harith zukira anna ghaslahuma marratayn aw thalathan ta nuna mana wanke hannun so biyu ne ko so uku amma hadisin Aisha bata faɗa da shi ba kaga sai ka hada wannan da wancan sai ka sami cikakken fa'ida abu na biyu fi hadal hadisi annahu yadayhi ghasala farjahu bayan ya wanke hannayensa a wannan hadisin an nuna kuma ya yi tsarki ya wanke gabansa thumma masaha yadayhi bil ardi marratayn sannan ya shafi hannunsa da kasa har so biyu aw salatan ko so uku wa qad zakara al ulama malamai sun ambata annahu yu'fa an baqiyati ar-ra'ihati ba'da dalqiha bil ardi aka ce ko da ka taba najasa da hannunka ko ka taba mani da hannunka da ka zo ka sa hannun ka wanke da kasa wannan abin da ke taba hannun ya riga ya fita ko da warinsa ko shakensa ya ci gaba da wanzuwa a hannun in ka taba kaji najasa da ta riga ta kawo dan abin da ake bukata a gusar da ainun najasa an gane ku to tsakanin najasa ta babba da yaro za ka najasar yaro an gusar da ita amma launin na dan baya fita da wuri to duk da haka tunda dai an riga an gusar da ita launin ne ya ragowa baka cewa wannan tufafin ba zai sallama ai babu ita yanzu najasar babba kuma an gusar da ita kuma babu launin amma kuma zaka zo lokacin hannun mutum kuma wato warin ta bai rabu da shi ba dan bai riga ya wanke su sai ko bai samu abin wankewa da ya kamata ba to duk wannan dai baya nuna ba ta kawo ba na ta riga ta kawo an gane wannan أنه يوفى عن بقية الرائحة بعد دلقها بالأرض أو غسلها بمطهر آخر bayan mutum ya tuɗa hannunsa da ƙasa ko bi mutahirin akhar wani abin da zai tsarkake ko da ba ta sa din ba shine muka ce kamar sabulu ko wani sa wanda wannan dai yana nuna mana matakan tsafta na Annabi sallallahu alaihi wasallam mutane nawa suke zuwa yanzu su yi tsarki ba tare kuma da sun wanke hannunsu ko da ƙasa din ko da sabulu ba ya riga yayi kawai ya tashi gilbe abin nan da sauransu na uku ya ta'ayyana an yanawi bi ghasli farjihi ibtida' al-janaba lokacin da mutum zai wanke farjinsa a lokacin ne ya zama tilas ya niyyaci wankan janaba li Allah ya hataji ila ghaslihi maratan ukhra dan in bai fara niyya a nan gurin ba to kuma ya je ana zai fara niyya kuma idan ya fara niyya a wani wuri sai ya sake dawowa kuma ya zo wanke farjinsa kaga kuma bai abin nan mutum رابعا أنه في الحديث الأول ذكر أنه توضأ وضوء الصلاة حديثا عن فرقه أنت النبي يا الولاء إلى الولاء الصلاة ويقتضي أنه غسل رجليه ثم أنت يا الولاء إلى الولاء الصلاة وأن ننون اللي وانت كفت كده وهذا الحديث صرح أنه غسل رجليه بعد غسل الجسد أما أولنا حديث النبي يمونا أنه نتي يا وانت كفافن سدي باين يا رجاء كمل وانت جيجنسا ولعل أحسن ما يجمع بينهما ما ليس ميوا ما في كاون أبين ذاك هذا وأن حديثين لسوء كي أن يقال كلي أتي إنه توضأ في حديث ميمونة وضوءا كاملا حديث ميمونة يتكسر الولاء
ولكنه غسل رجليه مرة ثانية بعد غسل الجسد sai dai ya sake maimaita wankin kafafu ne bayan ya wanke jiki fi makanin akhar a wani daban li kaunil makan al mughtasal fihi mutalawwisan saboda wurin da ya wanka da kila duk tafo ko ruwa ya bata wajen da ya sake koma can gefe sai sake wanke kafa da ya wanke wannan tafan ba wai wanke kafan alwala bane ba yayi alwala cikakkiya tuntun wato kun gane sabanin na malamai da suka ce idan aka ce yayi alwala sallah wannan na nufin kenan yayi cikakkiyar alwala tun daga farko har zuwa wanke kafa wanda hadisin Aisha haka zamu fahimta a cikin sa amma hadisin Maimuna sai nuna mana a'a yayi alwala har zuwa wanke hannu da kaza amma daga baya ya wanke jikinsa kuma sannan sai ya wanke kafa sai suka ce ai hadisin Maimuna din wannan wankin kafar da aka kafa wankin kafan alwala bane ba yayi wankin kafa sana alwala kamar yadda hadisin Aisha ya nuna tuntuni to amma me ya amfani wanke kafarsa suka ce inda yake wanka din ne tunda yana wanka kuma kila ba suminti bane sai da ruwan zai gangare da shi kaga wurin zai dan yi tafi to tunda yana cikin tafi yana cikin laka to kuma lokacin da ya kammala wankan ai sai ta ce summa tanaha sai ne sanci wannan wurin da ya wanka ya koma gefe fa ghasala rijlaihi sai wanke kafafunsa saboda sabon da ya kafa wancan kar kuma ya tafi da shi kun gane da kyau نبي في هذا الحديث أن ميمونة جاءته بخرقة لينشف بها أعضاءه ميمونة تازو مسا دا تاول وتازو مسا دا ثم دومينيا سنة جكين سدشي فلم يقبلها سيبه كربابا وإنما نفض يديه من الماء يا سنة جكين سنة يديه من الماء يا سنة نفض يديه من الماء دا هنا ينسي أنفاني وجن سنة جكين سدشي سادسا بنفيد أنه لا يجب دلق الجسد بالغسل ashe cuta jiki ba tilas bane a cikin wanka domin da hadisin Aisha da hadisin Maimuna ba wanda yake mana annabi ya cuta jikinsa yace summa afada alma ya zuba ruwa da ya zuba ba shikenan ba to kuma ba su dawa wanda dama wannan mun sha faɗa cewa a dalkudin nan da cikin wanka da cikin alwala duk ba wajibi bane abin da ake bukata imrarul ma'i ala al-a'dha ruwa dai ya gudana akan gabbai magana ta riga ta kare amma cewa sai ka tuda wannan babu hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da nuna haka ijtihadi ne kawai na malamai annahu la yajibu dalkul jasadi fil ghusl ba wajibi bane tuda jiki lokacin da ka zo wanka wa huwa kaddalki fil wudu'i ai tuda jiki cikin wanka kamar tuda jiki ne lokacin alwala sunna ne ba wajibi bane wallahi ko sunna din ma da yake karfin hali yayi akwai bukatun ya tabbatar mana abin da ya mai da shi ya zama sunna din kafin ya bade shi ina ba ta fahimta akwai karfin hali cikin wannan magana matuka domin akwai ba ka iya tabbatar da wajibin abu ko mustahabbancin sa ko kasancewa su sunna sai yin akwai dalili da ya nuna haka in babu dalili kuma babu wani abu to shi sa waɗansu idan suka zo wankan janaba saboda kasancewar an ce ko ina sai ka tuttuɗa sai ga wani har tsin ma zai samu ko ya amfani tawul ya sa daga bayar kai wani rike da wannan hannun rike da wannan ya rika haka wai saboda gadon bayan ramin nan bai riga ta ba wani kila kullum sai ya haka bawan Allah ba kuma ba wanda ya wajen dama in dai ka zuba ruwa ai ka san ya taba wajen ku magana ta riga ta kai abinda aka bautar da kai da shi kenan abu na bakwai annahu la yaksilu a'dha' al-wudu' ila al-janabati ba'da ghasliha fil wudu' al-gabban sana alwala idan yazo wanka ba dole bane ya wanke su matukar lokacin da ya alwala ya wanke su faqad sahaha an-nawawi annahu yujzi'u ghaslatun wahidatun an al-wudu'i wa an al-janaba imam an-nawawi ya nuna cewa sahihin zance shine wanki dai ya wadatar dangane da wanka da alwala ma'ana duk abin da ya shafi gaba ce ta alwala idan ka wanke lokacin alwala lokacin da zaka fara wanka idan ka zo wanka ba sai ka mai ta wanke ta ba ka riga ka gama da ita na takwas anna ghasl al-jasad marratan wahidatan a sai wankan jikin ana yi ne so ɗaya idan ka zuba ruwa duk inda ka zuba so ɗaya ya wadatar wa ba'dhum yaj'aluhu thalathan wadansu malaman sun ce sai kai so uku qiyasan al-wudu kiyasi ne suka yakan alwala suka ce tun da gaban alwala uku ake to gaban wanka ma uku ne
wannan kiyasi ne suka yi, amma in ba haka ba wanki dai ya wadatar, sai ce wala qiyasa ma'an nafsi, ba a yin kiyasi in tare da nafsi. Yayin da aka ce ga nafsi ai ba maganar kiyasi. Ina suke cewa wai za ja nahrullahi batala nahru ma'aqil. Idan koramar Allah ta kawo farmaki kuma ina cewa magudanar ruwan gidan wanda ta fito, wai ke maganar magudanar ruwan ga korama ta taso. To haka idan nafsi ya zo shi kenan, babu maganar kuma a ce kai kiyasi. وهذا اختيار شيخ الاسلام ابن تيميه yace wannan ko shine zancen da ibn taymiya ya zaba wa shaykhina abdurrahman as-sa'di, haka shaykh abdurrahman ibn nasir as-sa'di ɗaya daga cikin manyan malamai ne kasar saudiya ya rasu, Allah ya kansa da gafara. Wa ahlul wajhaini fi mazhabi ahmad, wannan kuma shine tsaya daga cikin fuskoki biyu cikin mazhabin imamu ahmad bin hanbal, imamu ahlus sunna wal jamaa, cewa tuda jiki ba tilas bane ba, cewa kuma ba a yin kiyasin alwala, ba a yin kiyasin wanka akan alwala cewa gabbai sai kai su uku. الحديث 31 حديثي نتلاتين دقيقة عن عبد الله بن عمر أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال يا رسول الله أيرقد أحدنا وهو جنوب؟ قال نعم إذا توضأ أحدكم فليرقد. وانا حديثي عن كالبوش لدى عبد الله بن عمر يتي عمر بن الخطاب يا سيد من ذا الله يا رسول الله yace ya manzan Allah a yarqudu ahaduna wa huwa junub, shin ɗayan mu na iya kwanta yayi barci alhalin yana cikin janaba? Mutum ne kusanci iyalinsa kafin ya wanka ya halatta ya kwanta ya barci. Mutum ne ya mafarki kafin ya wanka ya halatta ya kwanta ya barci. Qala na'am, annabi ce ya halatta, amma idza tawadda ahadukum falyarqud, kafin ya kwanta din to yayi alwala kafin nan. إذا توضأ أحدكم إن بينكم يا الولاء فليرقد وسيكون تايب السكينة. abin da za a koya cikin wannan hadisi na farko jawazu nawmil junubi, ya halatta mai janaba yayi wanka qabla al-ghusl, kafin wanka. Mai halatta yayi barci, mai janaba yayi barci qabla al-ghusl, kafin wanka, idza tawadda matakar yayi alwala. Na biyu annal kamala alla yanama al-junubu hatta yastatir, mafi kamalar hali yayi kokari ya wanka kafin ya kwanta ya barci. لأن الاكتفاء بالوضوء رخصة, domin cewa in ya alwala ya iya wanka ya iya bacci, to wannan wato rahusa ce aka bayar, in ba haka ba an fi so kai wanka din. Na uku mashru'iyyatul wudu'i qabla an-nawm lil-junubi, kuma gare shi zamu koma, mallakar sa ne mu, kuma wurin sa ne makomar mu take. Ya Allah ba ni lada cikin musibata. Annabi ce duk wanda aka yi masa hasara, yayi hasara, ya rinka yawan maimaita wannan kalmar, to Allah zai ba shi lada kuma ya maye masa gurbi sama da abin da ya rasa. To sai take ban sama da wannan kalma, amma in ta faɗa kuma sai ta zo tana cewa a yanzu kenan za a bani wani sama da Abu Salma, to ta ci gaba daidai. Yanzu zan samu wani miji nan gaba sama da Abu Salma, sai annabi ya aiko yana neman aurenta. Yau ai ba sai an faɗa ba, wa kuma ake magana Abu Salma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ba mutu magana kira. Ta zauna karkashin igiyar annabi sallallahu alaihi wasallam har Allah ya karɓi rayuwarsa. Ta rabota da cewa tana cikin uwar mummunai. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillah min al mu'minina wal muhajirin illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana dhalika fi kitabi mastura. Kana dhalika fi kitabi masturan bi ma'ana maktuba. To kaga sai ta zanto cikin uwar mummune kenan, wannan ko ba karamin rabota ne sai ba, za ta kasance cikin kololuwar aljanna, gidan da ake kira wasila, wanda annabi ce manzilatun fil janna. Idan mun gama kiran sallah bayan mun yi salati ga annabi ba muna cewa ba Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma was salati al qa'ima ati muhammadan lil wasilati wal fadila. Wannan alwasila din annabi ce gida ne cikin aljanna, bai dace ga kowa ba sai ga wani bawa shi kadai. Ina fatan in zama ni ne shi, in ji Allah sallallahu alaihi wasallam. Tabbas ko annabi ne mai shi, dan sama da aljanna yake kuma tsakiya, kuma shine karshen bene daga sama, gidan mutum daya, daga can sai dai ayo baya. Mai wannan gidan shi da watansu duk suna ciki.
saboda haka su ummu salma su aisha suna tankin an ummi salama ta zaujin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Kalmar zawj ana amfani da ita ga mace da namiji, mace a ce mata zawj, namiji ma a ce masa zawj. In ka ji an ce zawja wannan gama garin larabci ne ba tataccen ba, amma galibi malaman larabci sukan yi amfani a zawja su kawo ta utani a babu rabon gado da abin mace tsakanin mace da namiji. Amma in ba haka ba, az-zawj yutlaqu ala ar-rajuli wa ala al-mar'a, ala az-zakari wa ala al-unsa. Baya bukatar sai ka ce zawja, da haka sai ce zaujin nabi sallallahu alaihi wasallam. Qalat tace ja'at ummu sulaym. Ummu sulaym ita ce matar Abu Talha, mahaifiyar Anas dan Malik kenan. Imra'atu Abi Talha, matar Abu Talha, ta zo ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam tabbata gare shi. Fa qalat tace ya Rasulullah, ya manzan Allah, inna Allah la yastahi min al-haqq. Allah dai baya jin kunyar gaskiya. Ma'ana kaji wani irin ladabin magana. Abinda za ta faɗa ta san harshe na jin kunyar faɗinsa musamman a gaban mai girma, a gaban babban mutum, musamman ya mace ta faɗi wannan game da namiji akwai kunyar faɗa, amma ya shafi addini kuma dole sai ta tambayi annabi. Da haka sai sai wannan muqaddimat, inna Allah la yastahi min al-haq. Allah da kansa baya jin kunyar faɗin gaskiya. Abin nufi tun da ubangiji bai ji kunyar faɗin gaskiya ba, a ce ummu sulaim ma dan bata ji kunyar ta tambaye abu na gaskiya ba, ita ko bata yi laifi ba kenan. Kar a zarge ta in ta faɗi wata magana da ake ganin ta yi kama da batsa, gaskiya take nema, wajen neman gaskiya ko ba ji kunya, ko ba haka ba. Abin da take cewa kenan, inna Allah la yastahi min al-haqqi hal 'ala al-mar'ati min ghuslin idha hiya ihtalamat. Tace shin mace yana zama dole gare ta yi wanka idza ihtalamat in tayi mafarki, mace ce sai mafarki namiji na saduwa da ita, shin tilas ne ta yi wanka? Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai annabi ce na'am, tilas ta yi wanka, amma idza hiya ra'atil ma'a, idan ta ga ruwa, ma'ana idan mani ya fito mata. Idan ta yi mafarki mani bai fito ba, babu wanka a kanta. Ta yi mafarki mani ya fito, to akwai wanka a kanta. An gane ku? Ba nan hadisin ya tsaya ba, da aka ci gaba da hadisin sai suke ta yanzu mace ma kenan har wani abu na fitowa daga jikinta kenan idan ta yi mafarki, ma'ana mani na mafaga daga jikinta idan ta yi mafarki ko namiji ya sadu da ita, sai annabi ce yo in ba dan wannan ba dan me da yake kama da ita. Ta yaya da zai yi kama da mahaifiyarsa in ba dan cewa daga ruwan da ke fita daga jikinta ake hadawa a halitta yaron ba. Ai daga nan ne yake daukan kamanceceniya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ji magana irin wannan wanda yanzu idan kai ta wani za dauka kai babbar batsa, amma addini ake kokarin a koya, ko babu wata wasila sai ta hanyar haka. Ita ta faɗa, annabi ya faɗa, aka ruwaito ko muna ta faɗa. Saboda wajen addini sai a yi bayani gwari-gwari. Da haka nan gudun kaga dai ummu salima wannan ummu sulaim ba matarsa bace ba ko muharramarsa bace ba sallallahu alaihi wasallam, ɗaya ke cikin matan mummunai, ɗaya ke cikin matan sahabbai. Ta zo cewa annabi fatawa, ba wai killata ya da ita ba, gashi cikin matansa dan gashi ummu salma ta ji. Da haka sai ya ba da fatawa karara ba tare da koyi wani abu ba, kuma ba a zargi da cewa yayi abin da yake bai dace ba sallallahu alaihi wasallam. To me zamu koya cikin wannan hadisi? Na farko, annal mar'ata alaiha al-ghusl hina tahtalif, tilas ne mace ta yi wanka lokacin da ta yi mafarki, idza anzalat, matakar ta fitar da mani, wa ra'at al-ma, kuma ta ganshi. Ma'ana idan dai mani ya fito daga jikinta dole ta yi wanka. Na biyu, annal mar'ata tunzilu, za mu fahimta cikin wannan hadisi a ce mace ma kuma mani na fita daga jikinta kama yunzilur rajul, kamar yadda namiji ke yin inzali mace ma na yi. Wa min zaka yakunu shabahu fil waladi, ta hanyar haka ne ake samun kamanceceniya tsakaninta da yaro, kama ashara ila hadha baqiyatul hadith, kamar yadda ragowar hadisin ya nuna haka. An gane ku? Na uku, isbatu sifatil haya'i lillahi azza wa jalla, an tabbatarwa cewa Allah yana siffantuwa da siffa ta jin kunya. An gane ku?
amma wajen gaskiya kuwa to nan gurin baya jin kunya. Ma'ana a ce kunya din nan siffa ce ta Allah, isbatun yaliku bihi, za mu tabbatar da ita irin yadda ta dace da kamalarsa, kar mu yi tawilin kunya mu fassara shi da wani abu daban. Mu ce Allah na da kunya irin tasa, dan adam kuma na da shi irin tashi. Ta Allah ba ce kamar ta dan adam ba, ta dan adam kuma ba ce kamar ta Allah ba, dan Allah ta'ala laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. An gane ku ala annahu la yamtani'u ta'ala min qawli al-haqq li ajli al-haya. Duk da cewa Allah na siffantuwa da kunya, to amma fa baya kin faɗin abin da yake na gaskiya wai dan saboda kunya. Qala ibn al-qayyim fil bada'i', ibn al-qayyim ya faɗa cikin littafin sa bada'i'ul fawaid, littafi ne mai kima, juz'i 4 ne na ibn al-qayyim. A ciki kowane babi da wuya ka samu babin da ibn al-qayyim bai kwankwasa ba. Kawai sai ga an yi fasali, sai ga wata ka'ida ce ta balaga za a yi canzinta. A jima a yi fasali sai a kawo magana akan wata ka'ida ta fiqh. A jima a yi wani fasali sai a koma nahwu, sai a koma aqida, sai a koma tafsiri. Shi sai ya sa musu suna bada'iul fawaid, fa'idoji masu tsada. Ai littafin yana da matukar daɗi, ya kamata ɗaliban ilimi da sun gan in an faɗa musu farashin kasu ɓata lokaci su saya, yana da kima kwarai da gaske. Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin littafin Bada'i'ul Fawaid yace inna sifatis salbi al-mahd la tadkhulu fi awsafihi ta'ala illa idza tadammana thubutan wa kadhalika al-ikhbaru anhu bis-salbi ka qawlihi ta'ala la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm fa innahu yatadammanu kamala hayatihi wa qayyumiyyatihi. Wallahi magana ce mai matukar tsada, kuma sai mun koma bangaren tauhidi don ku fahimta. A babin tauhidi malamai suna kasa siffofi na ubangiji gida biyu, su ce as-sifatu salbiyya wa as-sifatu thubutiyya. As-sifatu salbiyya wa as-sifat as-thubutiyya. Idan sun ce as-sifatu thubutiyya, siffofi waɗanda Allah ya tabbatar ma kansa, ya tabbatar ma kansa ilimi, ko ba haka ba? ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتابه إن ذلك الله يعلم ما في السماء والأرض أن ذلك وهو السميع البصير وهو السميع العليم إن الله كان عليما قديرا يتبتر مكان علمي يتبتر مكان قدرة يتبتر مكان عزة يتبتر مكان حكمة يتبتر مكان رحمة يتبتر مكان غفرة يتبتر مكان كربان توبة duk abin da Allah ya tabbatar ma kansa na sifa sune ake kira as-sifatu thubutiyya, siffofi da Allah ya tabbatar ma kansa. To amma idan an ce as-sifatu salbiyya, siffofin da Allah ya kore wa kansa, ya kore wa kansa jahilci, ya kore wa kansa mantuwa. Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wa la yansa, kaga baya da hisr abu baya mantawa. Ya kore ma kansa zalunci, inna allaha la yazlimu an-nasa shay'a walakin an-nasa anfusahum yazlimun wa la yazlimu rabbuka ahada. Ko ba haka ba? A ce da zalunci da mantuwa da jahilci da gangidi da barci waɗanne irin siffofi ne wannan game da Ubangiji? Sai ka ce sifatun salbiya, siffofi ne da Allah ya kore wa kansa su. Bayan mun fahimci wannan mukaddimar sai mu fahimci maganar Ibn al-Qayyim anan, yace inna sifatis salbil mahd, siffofi waɗanda kore su aka yi tsantsar korewa, la tadkhulu fi awsafihi ta'ala, wannan ba sa shiga cikin siffofin Allah illa idza tadammana thubutan, sai dai in sun kunshi kishiyoyinsu tabbatarwa. Yayin da kace la yadhillu, ya zanto ba wai kore masa jahilci kake kadai ba, nan take kuma kana kudurce siffantuwansa da mai ilimi kishin jahilci. An gane ku? La yazlimu, kana kore masa zalunci, ya zanto kawai ba zaluncin ka kore ba kadai, sai ka tabbatar masa da kishiyar zalunci shine ne adalci. Dan mutum zai iya zantowa baya zalunci, ya zanto ba siffar kamala bane ba. Me yasa baya zalunci? Saboda kasancewar su ranko.
to yanzu nan kore masa zalunci da kai yabansa kai amma idan kuke baya zalunci saboda adalcinsa baya jahiltan al'amurra saboda cikakken iliminsa ko ba haka ba la ta'khudhuhu sinatun wala nawm baya gingidi baya barci saboda cikakkiyar tsayawar wajen gudanar da harkokin bayi sai zanto nan take ka kore masa ne ka tabbatar masa da kishiyoyin waɗannan amma idan ka ce baya zalunci kai shiru me yasa baya zalunci kila ba adalci bane yasa yake yin zalunci ragonci ne yasa wani yake tawai ko bayyidatun la yaqdiruna bi zimmatin wa la yazlimuna an-nasa habbata khardal yake zargin wata kabila yake ko bayyinatu wata yar kankaniyar kabila ce la yaqdiruna bi zimmatin ba sa samu alkawali wala yazlimuna an-nasa habbata khardali ba sa iya cutar da mutane ko da gurgudan kwayar komai to saboda me saboda adalcin su ko dan saboda ragoncin su saboda ragoncin su dan yace qubayyila tasgiri ne na kabila kun gane da kyau a ce ka kai abin nan shine ke cewa lakinna qaumi wa in kanu zawi hasabin laysu min ash-sharr fi shay'in wa in hana yace mutane na duk da fa suna da matsayi amma sharri ko min kankanta sa ba sa iya yi to saboda me saboda su matsorata ne a ce anan kore musu sharri ba yaban su aka yi ba ina fata kun fahimta to dan haka dukkan siffofi da aka kore ma Allah su yayin da ka kore waɗannan ɗin sai ka kudurce siffantuwar Allah da kishiyoyinsu in baka kudurce siffantuwarsa da kishiyoyinsu ba to kamar baka yi ba Allah ba kenan ina ba don kun fahimta sai ya ce inna sifatu salbil mahdi la tadkhulu fi awsafihi ta'ala siffofin da aka kore wannan ba sa shiga cikin siffofin Allah illa idza tadammana subutan sai in a waje daya sun kunshi tabbatar ma Allah kishiyoyin su wa kazalika al-ikhbaru anhu bi salbi haka idan ka tashi ba da labari game da ubangiji ka ba da labarin as-salbu ka kore masa wani abu ka qaulihi la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun fa innahu yatadammanu kamala hayatihi wa qayyumiyyatihi saboda mai aka ce la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun ay li kamali hayatihi saboda cikakkiyar rayuwarsa wa qayyumiyyatihi na hudu annal haya'a la yanbaghi an yamna'a min ta'allum al-ilmi cikin wannan hadisi za mu gane ashe bai dace ba kunya ta hana ka neman ilimi dan gashi Sulaim tana jin kunya amma tare da haka tunda abu ya zama neman ilimi sai ta kashe kunya ta yi tambaya kan abin da zai amfani ta addinin ta hatta fil masail allati yustahya minha hatta cikin mas'alolin da ga al'adance mutum na iya jin kunya faɗin su wannan babu laifi cikin babin ilimi ka faɗe su ko ka tambaye su kai mai faɗa cikin ilimi sai ka faɗa sai dai a nan gurin shi ne idan Allah ya baka fasahar harshe da jarin kalmomi masu yawa wajen ka yi sayan magana kuma a gane to kai iyakacin kokarin ka wajen suturtawa sai dai in kayi ba a gane ba to sai ka fito da ita balo sai mai kuma ga abin da zai faru annabi sallallahu alaihi wasallam ayyawa wajen sayan magana ba ta gane ba sai da Aisha ta yi mata karo kara su kuma ta gane annabi suna cewa wai ya za a yi mace ta gane idan jinin al'ada ya yanke mata annabi sai ki dauki tsumma ki tsarki da shi yau dama ana yin tsarki ne da tsumma ya zan yi tsarki da tsumma annabi sai ki dauki tsumma ki tsarki da shi ta sake mai ta annabi sai subhanallah ki dauki tsumma ki tsarki da shi ya ga sai na bincike ta na shiga da ita gida na ce abinda ake nufi ki dauki auduga ko tsumma ki sa a wuri kaza idan kin fito da kike ga ba jini to jinin al'ada yanke sai ki wanka kaga annabi ya yi sayan magana amma ba ta gane ba da haka sai Aisha sai mata kiri karara da aikace dan ta gane me ake ne na biyar anna min al-adabi wa husnul mukhataba yana daga cikin ladabi da kyakkyawan gabatar da zance ga abokin magana an yuqaddima amama al-kalam aw an yuqaddama amama al-kalam alladhi yustahya minhu muqaddamatun
a gabatar da wata 'yar mukaddima kafin a faɗi wani zance da ake jin kunyar faɗarsa kaɗan 'yar mukaddima wannan na cikin ladabin zance. To kun sai ita gaskiya da an tashi faɗanta wani lokacin duk yadda kai kwatanta mutum ba zai fahimta ba sai ka faɗa masa komai da komai. Da haka abin da zan faɗa kana ɗauka kaza ne to ka korewa kanka zargi duk abin da ka faɗa daga baya ko me amma an kama da yake garam to shikenan ka gama yawo. Akwai wani malami abokin mu yana koyarwa a jinsu yake cewa akwai wani malami a makarantar soyayya shi dama haka yake dan yanzu babin yana karantarwa ne a makarantar matan aure to ka san wani abubuwa idan ka zo ka karantar da halari imamu wajen babin wanka wajen babin yanke wajen haila menene akwai abubuwa masu matsala wanda zaka samu kanka cikin matsatsi to ya rasa yadda to shi yadda yake sai bata da yi tumur a ranar dama ko ado ba zai ba wajen riga uku zai sa a jikin idan ya zo ya zazzare ido ya faɗi magana sai mata suka samu soyi mamman basa ba dariya kuma in kika yi dariya sai ya kore ki daga makarantar kila sai ke sati biyu biki zo ba yana da zafi matuƙa kwarai da gaske mutum ne bai riko da addini to sai ga yadda ya zai ya faɗi wannan abu to shine sai ya ci muri ya ɓata ya yi kumuri da ke tamhidan lil kalam ana gabatar da wannan muqaddima tunasibul maqam wadda ta dace da wuri tamhidan lil kalam dan ta zanto shin fada da zancen da mutum zai yi li yakhifa wa qawhu domin nauyin zancen ya zanto ya yi sauki bai nauyi da yawa ba wa li an la yunsaba sahibuhu ila al-jafa kuma domin kar na abucin zancen a danganta shi zuwa ga jafa'i a ce dan Allah da wannan yana magana ta basa sai ka gabatar da irin muqaddima da zaka wanke kanka da ita الحديث الثالث والثلاثون حديثي نتلاتين دقو cikin wannan littafi an Aisha qalat an karbo hadisi daga Aisha tace kuntu afsilu aljanabata min thawb rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam na kasance ina wanke janaba daga jikin tufafin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da iyalan gidansa me take nufi da janaba cikin wannan hadisi tana nufin ina wanke mani daga jikin tufafinsa fa ya furuju sai annabi take fita ila salati zuwa ga sallah tare da wannan tufafin wa inna buqa al-ma'i fi thawbihi ga kofar ruwa nan a jikin tufafinsa na inda na wanke ko bushiya bai ba sai take fita masallaci da shi me ake nufi ko da kazanta ta taba jikinka sai ka wanke tufafin inda ta taba din ko bai kammala bushewa ba matukar abin ainun najasa din ko ainul qazara din ka kusar da shi to wannan kufin da ya rage ko dabbaran wajen baya kawo cikas za ka iya sallah da shi a haka kuma ka fita da rigar a jikin wannan babu laifi annabi sai fita da ita haka masallaci sallallahu alaihi wasallam wa fi lafzi muslim a wani lafzi na imamu muslim tace laqad kuntu afruquhu na kasance ina kankare shi mai mani min saubi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga jikin tufafin manzo Allah da mutum tabbata gare shi farkan iyakacin kankarewa menene kankarewa ya bushe kenan sai ta rinka sa farcanta tana kankare shi da shi ko wani abun kankarewa har sai ta fitar da shi fa yusalli fihi kuma annabi zai sallah da wannan tufafin to ana akwai mas'ala a karkashin wannan hadisi abinda wannan hadisi ke nunawa a ce shi kai shi mani ba na jisa bane ba menene hujjar ba na jisa bane ba kasancewar tana kankare shi da farce yayin da yake busasshe idan danye ne ta wanke da ruwa in busasshe ne fa ta kankare da farce to yanzu da a ce yaro zai ba wani za a kankare da farce ne yaro ya kashi jikin tufafi sai kankare da farce da zai sallar tufafin haka yayi saboda me saboda daboli da yaro ya maka bayan gida a cikin tufafi wannan duk najisa ce sai kawo wani amma ba ne ko ba najisa ba ce ba wannan shine nassin hadisin abinda malamai ke kula da shi a wannan babu malamai sun tattauna kan wannan mas'ala ta cewa shin ya shi maniyi sannan ya menene hukuncinsa nan za mu karanta ikhtilaf yace ikhtilafal ulama fi najasatil mani malamai sun yi sabani dangane da kasancewar mani najasa ne ko ba najasa ba fa zahaba al-hanafiyyah wal malikiyyah ila najasatihi mazhabin imam ahmad imam abu hanifa da mazhabin imam malik ibn anas
suka ce najasa ne mustadillina bi ahadisi ghaslihi suna kafa hujja da hadisin da ke nuna an wanke shi min sauki rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga cikin tufafin annabi wa min hadha alhadith alladhi ma'ana cikin hadisan kamar wannan hadisin da muka karanta yanzu suka ce tunda an ce an wanke ya zama najasa ne dan ba najasa bane da ba zai wanke sai ya kyale shi haka wa zaba shafi'i wa ahmad amma imam shafi'i da imam ahmad wa ahlul hadith da ma abuta hadisi gaba ɗayan wa ibn hazm da imam ibn hazm az-zahiri wa shaykh al-islam da shaykh al-islam ibn taymiya wa ghayruhum min al-haqiqina min al-muhaqqiqina da waɗansu ba waɗannan ba cikin malamai masu bin diddigin dalili sun tafi ila taharatihi zuwa ga cewa shi kansa mani ba na jisa bane sarkakakke ne mustadillina bi adillatin kathiratin suna masu kafa hujja da dalilai masu yawa min cikin hadisan baya a ci abin da ke tafi ko dalilan ga abin da ke tafi dalili na farko sai hatu a hadisi farki Aisha almaniya ingancin hadisin da ke nuna Aisha ta kankare shi shine babbar hujja min sauki rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga cikin tufafin annabi idza kana ya bisan idan ya kasance busasshe bi zafriha tana kankarewa da fartanta falau kana najisan da sai mani najisa ne lama kafa illal ma da ba abin da zai wadatar sai an wanke da ruwa kasa irin najasa ta kamar yadda sauran najasa take wannan dalilin farko kenan barin kamala na biyu annal mani huwa aslul insani wa ma'adinuhu shi mani daga jikinsa ne aka halicci dan adam shi ne sinadarin halittar dan adam fala yanbaghi an yakuna asluhu najisan bai dace ba ko a ce asalin dan adam najasa ne khabisan a ce datti ne wallahu karramahu wa taharahu bayan Allah ya karrama shi ya sauke wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri warzaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila فالتكريم يقتضي أن يكون معدنه طاهرا عندي أكثر أن كرم شيء to lalle sinadarin da aka yi dan adam da shi ya kamata ya zanto sarki to shine karramawa na uku lam ya'mur an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi ghasli annabi bai umarni cewa a wanke ba wa taharruz minhu bai ce kuma a nisance shi ba kalbo da irin yadda ya umarnin wanke Aisha ce suke wankewa da kanta ba annabi ne ce wanke ma ne ba ita ta dauka ta wanke da ba ta wanke ma haka zai fita da kayansa amma ba wani fa bijin nan makaranta balaraban da ya zo ya fi tsari annabi ce ku ɗebi ruwa ku zuba a wajen kaga umarni ya zama wajibi don ya nuna da yaro ya koli annabi ya ɗebi ruwa ya yi da kansa kuma ya ce idan yaro ya yi abin nan a zuba ruwa idan yarinya ce mace kuma a wanke wannan ya nuna duk umarni ne ga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam to wannan abin ya zama da jinsa amma wannan aikin Aisha ne aikin Aisha ba ya zama yadda ba ya zama da jinsa kun gane da kyau ajabu an hadisi ghaslihi malamai sun ba da amsa game da hadisan da ke nuna Aisha ta wanke ke annal ghasla la yadullu ala najasa ai wanke abu ba ya nuna najasa ne kama anna ghasl al mukhat wa nahwihi la yadullu ala najasa ai mutum zai kasance da majina ko yawo a jikinsa yana barin sa ko zai wanke yana wankewa amma wankewa ta nuna ya zama najasa ya zama najasa والنظافة من النجاسات والمستقذرات مطلوبة شرعا فكيف لا يقر غسله صلى الله عليه وسلم لا يقر غسله صلى الله عليه وسلم أي wanke abin da yake najasa ko kuma abu ko da ba najasa ba ne kazanta ne a ce ruwan kwai ya taba jikinka ko kwai ya taba jikinka za ka yi yawo da shi haka za ka wanke amma don saboda najasa ne saboda tsafta dan haka zance mafi inganci mani ba na fita ba ne wannan shine mazhabin imamu shafi'i shine mazhabin imamu ahmad bin hanbal kun fahimta ko shine mazhabin waɗansu ma daga cikin malaman mazhabar malikiya kafin su shine mazhabin sa'ad ibn abi waqqas shine mazhabin abdullahi dan umar
shine mazhabin Aisha matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Magana ta kare babu wata magana. Shine mazhabin Ata bin Abi Rabah, shine mazhabin Sa'id ibn al-Musayyib, ɗaya daga cikin malaman Imam Malik ibn Anas. To ko da magana kuma Sa'id ibn al-Musayyib, ɗaya daga cikin malaman Imam Malik ibn Anas. Duk wannan shine mazhabin. To kaga wannan shine idan mutum yana bincike cikin ilimi kullum zai ga abin mamaki. Dadewa da sanin abu ba shi ke nuna ya zama gaskiya ba. Kamar yadda na faɗi ba mu labari da azumi. Wani malami yana ba da inke sanamar ta sunansa da kwandiga cewa dai shi dan kwandiga ne. Yayi littafi ya zazzage ni yace na sabawa ijma'i. Ka san kalmar da yace na sabawa ijma'i da ita yace na ce mani na dasa ne bayan ijma'in malamai ya tabbatar da mani na ce mani ba na dasa bane alhalin ijma'i ya nuna mani da dasa ne. Kaga shi bai ma san ijma'i ba bawan Allah. Sai na ji tausayin sa kwarai da gaske. Shi tsammanin sa in malikiya ta faɗa mu magana ta riga ta kare bai ma san me ijma'i ba. Ijma'i kuwa ba kaddara da Imam Malik da Imam Shafi'i da Imam Ahmad bin Hanbal da Imam Abu Hanifa dukkan su yarda da kaza, su hudun nan wannan bayan nuna matsalan ta zama ijma'i. Dan kila Ishaq bin Rahuya ya saba musu, kila Dawud az-Zahiri ya saba musu, kila Sufyan bin Uyayna ya saba musu, Sufyan al-Thawri ya saba musu, Mujahid ya saba musu, Ikrimah Maula ibn Abbas, Ibrahim an-Nasa'i kila sun saba musu. Yan waɗannan suka saba musu kenan wannan abin da suka ba ijma'i bane ba, sai dai ka ce inda la'immatul arba'a wurin malamai hudu cikin malaman da sun fi 100 a duniya. Sa'annan su da wanda suka dara su. Shi ijma'i shine sai in ka tara al'ummar malamai ta al'ummar Annabi Muhammad gaba ɗayan su. Duk malamin da ke wannan zamanin, yan zamanin Imam Malik ne zanto duk wani malami da ke zamanin sa a Makka yake, a Madina yake, a Kufa yake, a Basra yake, a Iraki yake, a duk inda suke an tara su an ji haka fatawarsu take to ya zama ijma'i. In ba tara su kai ba Imam Malik ne ya faɗa ko wani sai daga ce wannan fatawar Imam Malik kenan, ra'ayin Imam Malik kenan, sauran kuma su kuma tuntube su aji sai ga kowa me dalilin sa wanda ya fi karfi a dauka. Wannan shine ijma'i. An gane ku dole sai malamai gaba daya wa huwa al-ittifaq min mujtahid al-ummah min ba'di wafati Ahmad. Wa huwa al-ittifaq min mujtahid al-ummah min ba'di wafati Ahmad. Shi ijma'i shine haduwar kan dukkan malaman musulunci bayan rasuwar annabi. In sun hadu kan fatawa kaza ya zama ijma'i. Dai da annabi na da rai ba maganar wani ijma'i, kuma waye yake da magana kuma annabi na da rai sai in baya sallallahu alaihi wasallam. An gane ku to kaga wadannan hadisai da su ka fauja da su hadisai ne fi zahiri wudu cewa ga Aisha ta kankare, inda na ji sani ai kankarewa kadai ba ta wadatarwa sai a dinna sai riga an wuce. Kuma su kansu da aka ce wai me yasa ya zama najisa, me yasa ya zama najisa? Imam al-Qurtubi da kansa yace asalin mani din tahir ne, sai dai ya zama najasa dan ya fito ta inda najasa take fitowa. Hanyar da ya fito ita ce hanyar fitsari, ita ce hanyar mazi, da fitsari da mazi kuma najasa ne. Tun da ya biyo ta wannan titin kaga ya dan taba wani abu na najasa ya zama najasa ke. Wallahi ko Qurtubi yace asalin sa tahir ne, ka duba tafsirin Qurtubi. Asalin mani tahir ne, lakinnahu tanajjasa بخروجه من مجرى البول والمذي ya zama najasa dan ya bubbugo ta inda fitsari ke fitowa. To wannan ma in dai sun tabbatar manan zahiri ne wanda mun yadda da wannan fitowarsa ta wurin abin da yake najasa ne ya mai da shi najasa, sai mun duba mun ga wannan abin na najasa ya rinjaye akan sa ko bai rinjaye akan sa kan shi ko da malikiya kaga za ka yi musu ilzamin wannan zancen. Shi ya faɗi wannan saboda dai wani malami ne ya faɗi magana cikin manyan malaman da suka gabata, al-Imam an-Nassai yake cewa ko da a ce shi mani din nan ya zanto a fito wata tauri wurin fitsari, in dai kun yi da tahiri ne fito wata taurin fitsari ba mai da ke da jisa,
yace domin daga jikin abin da yake datti ne ma Allah na fitar da abu mai sarki. yace wa inna lakum fil an'ami la ibra nusqikum mimma fi butunihi min bayni farsin wa damin labanan khalisan sa'idan lisharibin. nono da ake sha tatacce Allah ya fito da shi da tsakanin jini da kuma kashin dabba. jini da kashin dabba tsakaninsu aka fitar da nono khalisan tatacce sa'idan lisharibin mai daɗin hadiya ga wanda zai sha. yace to kun gani ko da in ma kun ce shi abin nan ne a shi Allah na dukun ya fitar da tataccen abu daga jikin mai daga jikin abin da yake ba datti ne ke asalin sa. ma yi wa kazu min hadisi abin da za a koya cikin wannan hadisi na farko taharatul mani kasancewar mani ya zama tsahiri wa adamu wujubi ghaslihi min al-badani wa thiyabi wa ghayriha ko ba wajibi bane ka wanke shi jikin tufafinka ko a jikin ka in ya taba ka gane cewa fitowarsa yana wajibta wanka wannan mun yadda 100%, amma cewa shi kansa najisa ne wannan ba najisa bane ba. da haka idan ya taba tufafin ka ba dole ne ka wanke ba, in ka ga dama ka wanke, in ka ga dama ka bari. in ya taba jikin ka ba dole ne ka wanke ba, sai dai in ka zo wankan jaraba dama ai zaka ji ka wurin. amma a ce ba wanka kai ba na wani ne ya taba jikin ka ba a cewa dole sai ka wanke, kamar da in fitsari ya taba dole sai ka wanke, sai dai kawai zuwa ga wani launi a jikin ka wanda bai dace ba, amma ba dan kasancewar su ya zama najasa ba. na biyu istihbabu izalatihi an as-sawbi wal badani fa yughsalu rataban wa yuzkaru wa yufraku yabisan. yace mustahabi ne a kawar da shi daga jiki ko daga tufafi, sai a wanke shi idan danye ne, in ko busasshe ne akan kare. wannan hadisi abin da za ku koya cikin hadisin kenan. al hadith ar-rabi wal 20 hadisi na 34 cikin wannan littafi. an abi hurairah radiyallahu an karbo daga abu hurairah Allah ya kare da a gare shi. an rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala manzon Allah tsara da mutum tabbata da shi ya ce idza jalasa baina shu'abiha al-arba idan ya tsaya tsakanin idan namiji ya zauna tsakanin bangarorin mace guda hudu. shu'ab wato bangarori guda hudu yana nufin hannaye da kuma kafafu. kaga hannun dama da na hagu ga kafa dama da hagu ba ababe guda hudu ba. annabi ya faɗi wannan zance ne sayan magana ne na cewa idan mutum ya sadu da mace, amma sai ce idza jalasa idan ya zauna bayna shu'abi al-arba tsakanin bangarorin ta hudu, thumma jahadaha sannan ya wahalce ta. abin da yake nufi da ya wahalce ta a nan gurin ba wai wahalarwa ba, yana nufin ya shigar da gabansa cikin farajinta. wajabal guslu in yi wannan to wanka ya zama wajibi. menene na cewa ya zama wajibi? wa fi lafazin muslim, a lafazin muslim ce wa in lam yunzil, ko da bai fitar da mani ba. in mutum ya shigar da gabansa cikin gaban mace cikin farajinta, ko da bai yi mani ba wanka ya zama wajibi a kan shi, ya zama wajibi a kanta. wannan hadisi da shi ne aka shafe wani hadisi wanda za a yi ke nuna idan mutum ya sadu da mace bai yi mani ba kuma kansa. ma yi wa fadl min al-hadith abinda za a koya cikin hadisin na farko wujubul ghusl min ilaj az-zakari fil farj, wajibin yin wanka idan mutum ya shigar da zakarinsa cikin gaban mace, wa in lam yahsul inzalun, ko da mani bai fita daga jikinsa ba. na biyu yakunu al-hadithu nasikhan li hadisi abi sa'id, wannan hadisi shine zai zama ya shafi hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda yake cewa al-ma'u min al-ma'i. hadisin Abu Sa'id al-Khudri yana cikin Muslim. abinda hadisin yake nuna wa al-ma'u min al-ma'i yace al-mafhum minhu bi tariq al-hasri, wanda ta hanyar takaituwan zance za a gane cewa la ghusla illa min inzal al-mani, kamar mutum ba zai zuba ruwa a jikinsa ba sai in ruwa ya fita daga jikinsa. ma'ana baya zama wajibi zuba ruwa a jiki sai in ruwa ya fita. ma'ana baya zama wajibi yin wankan janaba sai in mani ya fita daga jikinka. haka wannan hadisi ya nuna. amma sai wannan hadisin ya zo ya ce a idza jalasa baina shu'abiha al-arba thumma jahadaha wajaba al-ghusl, ko da mutum da fitar da mani ba dole wanka ya kama shi. hadisi na 35 na karshe da zamu tsaya akan ta kuma shine na karshe cikin wannan babu al-hadith al-khamis wa 30
an abi ja'far an karbo daga abu ja'far wane ne shi abu ja'far shine muhammad ibn ali ibn al-husayn ibn ali ibn abi talib an gane ko wato muhammad ibn ali shi kuma ali ibn al-husayn wanda ake kiran shi da suna zainul abidina ɗaya daga cikin jikokin gidan annabi sallallahu alaihi wasallam wannan silsilan waɗannan duk ahlul bait an ali wato radiyallahu anhum amincin Allah ta fada gare su annahu kana huwa wa abuhu shi muhammad ibn ali ya kasance shi da babansa ali ibn al-husayn inda jabir ibn abdullah sun kasance ne wurin jabir dan abdullah wa indahu qaumun tare da jabir ga waɗansu mutane fasa'aluhu sai mutanen nan suka tambayi jabir dan abdullahi anil ghusl dangane da wanka menene adadin ruwan da ya kamata in yi wankan janaba da shi faqala sai jabir yace yakfika sa'un sa'i daya ishe ka ai an san sa'i ko wanda muke awo da shi idan mun je kasuwa za mu sai gero mu ce an so kwano daya wannan kwano na shan ruwa ne gurgudan kwanon shan ruwa din nan in ka tuka shi da ruwa wannan adadin ruwan ya ishe ka ya ishe ki wankan jaraba menene adadin ruwan da zamu wanka da shi jabir ya kafi ka sa'u sa'i ɗaya ya ishe ka fa qala rajulun sai wani mutum ya ce ma yakfini ba zai ishe ni ba fa qala jabir sai jabir ya ce kana yakfi man huwa awfaru minka sha'ran wa khairun minka Allah ai wannan sa'i dai zai yana isar wanda ya fi ka yawan gashi kuma ya fi ka alkhairi yuridu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam abin da yake nufi yana isar annabi yace annabi ya fi ka yawan gashi tare da haka sa'i ɗaya yake wanka da shi dan me kai da gashin ka ba da yawa zaka ce sa'i ba zai je ka ba thumma ammana fi thawbin Muhammad bin Ali yace sannan Jabir yazo kuma yayi mana limancin sallah fi thawbin tufafi ɗaya ne a jikinsa babu na biyu wato tufafi dai shine kamar zani yadda suke a cikin irin wannan halin sai su daura zanin wato a nan wayar su sai irin dauran da muke cewa lake sai da ya rike kafadun su kuma ya sauka kasa da gwiwa ayi sallah da shi har ko ba wando ya halatta wa fi lafzin a wani lafazin hadisi yake kana annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yufrigu al-ma'a ala ra'sihi thalathan annabi ya kasance yakan wanke kansa ne so uku ya zuba ruwa a kansa har so uku قال المصنف الرجل الذي قال ما يكفيني هو الحسن بن محمد بن علي بن ابي طالب رضي الله عنه ابوه محمد بن الحنفية wato wanda ya faɗi wannan magana yace kwano sai baya isa ta shine Hassan ibn Muhammad ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ma yu'khadhu min al-hadith abinda za a koya cikin wannan hadisi na farko wujubul ghusl min al-janabah wajib yin wankan janaba wa zalika bi ifadati al-ma'i 'ala al-udwi ta hanyar zuba ruwa akan gabbai wa sayalanihi alayhi da kuma ruwan ya gudana akan gabbai fa mata hasala zalika matakar haka ya riga ya faru ta addal wajib an riga an bayar da wajibi ba sai an cuta jiki ba na biyu qala fi bidayatul mujtahid ya fada cikin bidayatul mujtahid imam ibn rushd kenan yace la yustadallu bihi ala luzumi dalki wala ala adamihi wannan hadisi ba a kafa hujja da shi wajen cewa dole a tuda jiki kamar yadda ba a kafa hujja da shi wajen cewa ba dole bane kuma a tuda kowa sai zai je nemo dalilin sa da waje haka ce ibn rushd haka yi fahimta na uku anna sa'a allazi huwa arba'atu amdad shi sa'i guda shine mudannabi hudu ko yakfi al-ghusl min al-janaba ya isi mutum wankan janaba qala ibn daqiq al-eid ibn daqiq al-eid ya faɗa ɗaya daga cikin manyan malamai ne na sunna sun yi zamani da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yace wa laysa zalika ala sabil at-tahdid cewa mutum ya sa'i guda ba wai an iyakance bane ba faqad dallat al-ahadith ala maqadir mukhtalifa wadansu hadisan daban sun nuna gurgurdan ruwan da ake wanka da shi wanda ya sha bamban da wannan hadisi wa zalika wallahu a'lam wannan na nuna wa listilaf al-awqat aw al-halat lokuta in suka sha bamban ne ko hali ya sha bamban ka killatul ma'i wa kasratihi kamar idan ruwa ya zama kadan ko ya zama da yawa wa safari wal hadari ko kuma halin zaman gida da halin tafiya idan akwai yalwar ruwa idan kai amfani wajen wankan janaba da ruwan da ya wuce sa'i guda baka yi laifi ba
idan a halin tafiya ne ana karancin ruwa kar ka je ka zubar da yawa a rasa na sha sai ka sakaito akan sa'i shi haka ya fahimta Imam Ibn Daqiq yake ba wai an iyakance bane ba cewa dole sai sa'i ka iya sama da shi kasa da shi duk da kai dai yayi wannan hali ne zai tantance maka na wadatar ruwan ko karancin sa na kasancewar a halin tafiya ko a halin zaman gida amma dai khairul huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mafificin shari'a ita ce shari'ar annabi ko ba haka ba abu na hudu istihbabu takhfif fi ma'i tahara akwai bukatar karanta ruwa a cikin ruwan da za a yi tsarki da shi tsarki na ibada wankan janaba ko alwala kan ruwa ya zanto da yawa wannan mustahabi ne na biyar al-inkaru ala man yukhalifu sunnatan nabi sallallahu alaihi wasallam a duk mutumin da ya saba sunnar annabi sai a yi masa inkari an gane ku to darajatul inkar kuma ta tafawut ko inkari ya zanto bil yadi ko inkari ya zanto bil lisan ko inkari ya zanto bil qalbi ala hasabi tamakkulika min al-inkar gurgudai da ka samu halin inkari sannan kuma ko ya zanto da kausan harshe ko ya zanto da sassaukan harshe wannan gurgudan yadda hali kan canja ko mutane su canja li kulli maqamin maqalun kamar da malaman balaga ke cewa kowane wuri na da irin zancensa kuma kowane mutum na da irin mu'amalarsa akwai wanda yake bukatar ka zafafa masa ka kausa masa harshe har kafin ya fahimta in ka fahimce shi haka psychologically to sai ka kausa harshe din ya fahimta akwai wanda yake bukatar lallashi sai ka lallashi shi din ya fahimta akwai wanda yake bukatar ka bashi cin hancin zance sai ka bashi cin hancin zance har kafin ya fahimta akwai wanda yake bukatar ka bashi kyauta sai ka bashi kyauta har ya fahimta ba kullum ake tafiya a hali sai ba akwai mutanen da annabi ya zare takobi ya yake su aka kama su aka ribace su aka mai da su bayi duk suka ki musulunta amma da aka samu ganima za a raba sai annabi ce ku bashi rakumi 10 ga mutum na daura an ce a bashi rakumi 10 ya duba ya ga rakuma murda guda 10 aka jima annabi ce a kara masa 10 aka jima a kara masa 10 har sai da aka bashi 100 yace wallahi da ba wanda na sana irin ka amma yanzu ba wanda nake so irin ka ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah Safwan kenan ibn Umayya abin da yake kenan yace wanda na fitsana a duniya da shi ne annabi amma bai gushe bai na bani kyauta har sai da na kauna sama da kowa sai kowa da irin yadda zaka gaji zuwa ga musulunci kowa da irin yadda zaka gaji zuwa ga shari'a abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana wa sallallahu wa sallam mubarak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi